Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci, barkamu da shigo a cikin darasi na uku a darasin Adobe After Effect. Ma'ana software ɗin da za ka yi amfani da ita domin tace bidiyo, VFX da dai duk wani abu da danganci film industry, gyaran murya, ma'ana audio mastering da dai sauransu. To a yau za mu yi kamar yadda muka yi darasi a darasin da ya wuce ɗazu da rana. To a yau ma da yamma za mu yi darasi ne akan abin da ake ce ma preset panel. Kamar yadda na yi bayani a darasin da ya wuce ɗazu da safe da na rana. To a wannan darasi ne yanzu na wannan daren da muke ciki shine darasin da za mu yi kamar yadda kake gani akan nan effect panel. Na san zai iya zamantowa ga duk wanda ya bude Adobe After Effects zai ga irin wannan panel din kamar yadda na faɗi tana da panel da composition. To amma wannan ba wani abu ne wanda zaka dame kanka ba, musamman idan ka duba akan panel ɗinmu na effect panel, wanda wannan da kake gani shine ake kira da effect panel, wanda duk wani abu da zaka gudanar akan Adobe After Effects to yana ba da gudunmuwa 70% sauran 30 ɗin duka 'yan rakiya ne. Su waɗannan effect panel su ne wanda za ka yi amfani da su musamman ganin ka saita dukkan abin da kake yi, sannan ka juya abin da kake yi da ƙara abin da kake yi. Yanzu misali, bari yi wani ƙaramin misali, sai kasance kamar yadda muka yi darasi a ɗazu na rana. Na riga na yi bayani akan wannan high da weight na bidiyo, ma'ana tsayin bidiyo na tsaye da kuma na kwance. To misali sai ya kasance bidiyon naka tana akan HD ne, ma'ana shine 1920 by 1080. Ma'ana abin da ake ni shine tana kan shi ma'aunin kamar da na yi bayani a darasin mu na ɗazu da rana shine 1920 by 1080 shine ma'auni na bidiyo wanda za ka iya gane hasken quality na bidiyo. Kamar yadda bidiyo tana da 1080 by 720 ko 1920 by 1080 ko 2160 by 360. To ya dai danganta, wanda bai gane wannan bayanin da na yi sai ya koma a darasin mu na ɗazu da rana. To ina tunanin zai fahimci abin da nake a niyana. Bayan ka zo ka ba da suna. To, da ba da sunanka misali, abu na farko da editor suke fara yi, misali kamar idan za a fara tace bidiyo, na san wasu suna iya fara da ma'aunin da za a fara, kamar misali in za a yi intro. Misali lokacin da ka buɗe After Effects a yanzu kamar haka tana nan empty ne, ba ta da, kamar wurin yana nan empty ne, ba a fara gina komai a wurin ba, yana nan baki kenan, saboda ai rashin kala ke ka baki. To misali, yanzu in danna new, kana danna wannan bangon nan new zai bude ma kamar hakan nan. Bancin new din ya bude, sai ka zo ka danna solid, dan saboda shine zaka fara yin shimfiɗa aikin da zaka fara nan. To da danna solid dai wannan kalar dai za ta bude, wannan kalar ita ma za ta zo da wannan kwalin ra'ayin na solid setting. Bayan ta bude maka, ita ma za ta tambaye ka shin wannan aikin da zaka fara shinkidawa din, yaya girman wannan aiki din da zaka fara shinkidawa. To anan din dai duka dai aiki na zan bar shi akan HD dina ne, ma'ana 1080p, ma'ana 1920 by 1080. Inda a ce wani karamin effect zan yi amfani da shi, to ina iya canza waɗannan saituttuka kamar yadda kake ganin su kamar haka. Misali sai in zo in danna mishi okay. Nan kana da damar da fa zaka iya zakwa ka taba wannan wurin sai ka canza kala din da kake so. Misali ina iya canza ta in mayar da ita ja in ina so, amma ko da ka canza wannan kala din, idan ka ɗora wani effect wannan kala za ta iya ta canza. Sai in zo in danna nan OK. Bayan ka danna wannan OK din, na san dai zaka iya ganin kala ja ta hito akan sikirin naka. To wannan shine alamar nayi shinkiɗa ɗina kenan wanda zan fara ɗora abubuwan da zan ɗora. To misali yanzu zan zo in yi intro ne, akwai wata kala wadda ake kira 4- wanda a duka ta ife akwai ta, zaka danna 4-. Kana danna ita ake kira color gradient. Color gradient da ta hito zaka taba akan jaban na'urar ka, ma'ana akan mouse ɗinka. Zaka taba akan left click. Right click, kana danna sai ka saki. To bayan ka saki za ka ga fuskar sikirin ɗinka ta hito da kala-kala, ta hito da kala kamar kala 4. Akwai yellow, akwai blue, akwai green. To misali sai ka zo ka taba wannan green ɗin, ni a nawa ra'ayin sai in zo in danna mata in ce wannan green ɗin ina so in mayar da wannan green ɗin alama baka-baka kamar haka ɗin nan misali. Bayan wannan green ta koma kamar baka-baka, yellow ta koma kamar baka-baka afwan, to akwai green. Ita ma wannan green din zan canza ta in mayar da ita misali ni ana wa ra'ayin sai in mayar da ita baka. Sannan sai yanzu akwai wannan mai ruwan gata nan dai ka dai gane, yawa sai ka dan ja ƙasa ƙasan nan. To ni zan ya ɗauka kamar ruwan lemu, tutan ƙasar mu ta Nijar rabi,
sai in komo ita kuma mai wannan blue din, ita ma mai wannan blue din sai in dawo ita ma in canza ta a ra'ayin da nake so. To in na ga dama ina iya maidaita kamar blue, kamar dark, kamar dai wani abu kamar haka. To na san da kallo haka kai ma abun zai dan baka wani iri, wanda a ina na ɗauko wannan kalar wadda ta bani wannan abun. To na ɗauko wannan kalan ne a jikin effect panel, a nan na ɗauko wannan kala ɗin. To misali idan ina so in rage wannan kalan, wanda misali daga wannan wajen take, sai in jayo ta ƙasa. Kaga haka idan na jayo ta ƙasa na rage ma wannan kala misali. In na jayo ta sama ita ma na rage mata kala. To bayan na gama zuba wannan kalar duka, zan iya zakkuwa kuma in yi wani shi ma solid layer kamar haka, sai in danna solid. Bayan na danna solid, nan da za ka gan shi a ja ne saboda already tun a farko ja na ɗauke shi, to dole ka gan shi a ja. Ina fatan kana fahimta. To in ka ga dama shi ma kana barin shi a ja ko kuma canza kala, amma duk dai in za ka ɗora effect wannan jan zai ɓace. To yanzu a nan akwai wasu kaloli guda biyu da nake so mu yi amfani da su, su ne muke kira particle da fractal. Ya dai danganta, yanzu zan danna mishi fractal misali. To fractal ga suna akwai fractal noise, sai in zo in ja in aje. To bayan ka aje ga dai kalar da zaka iya ka samu a nan, za ka ga kala ce dai ga ta nan mai ruwan girgije da duhu. In ka ja gashi kana gani haka, kuma kalan tana na a tsaye wuri ɗaya ne. To bayan ka samu irin wannan, yanzu ni a nawa ra'ayin a yadda zan iya zuwa in sa kamar yadda wasu 'yan intro suke ba da nasu kalan, ina iya zakwa daga nan yana akan soft linear, dama nakan aje shi akan soft linear ne duk yawanci. To sai daga nan sai in danna mai evolution. To misali kaman yanzu zai iya bani kamar wannan kala kamar haka din. To yanzu a wannan kalan din zan iya zuwa in jayo wannan ya tsaya, misali sai in ce bakin sakon 6 nake so. To a wannan evolution din sai in zo in ja shi kamar haka, sai in ja shi kamar haka, sai in ja shi kamar haka. To bayan ka gama jan wannan evolution din naka, yanzu da zaka jayo baya ka danna space bar kai playing, ina tunanin za ka ga evolution din screen ɗinka yana ta zuwa yana dawowa.